Polisawa Turawa na ɗora baƙar fata laifin da bai je da bai gani ba. Domin baƙar fata shi a koda yaushe mai laifi ne a gurin farar fata. Nan tare shi aka yi a checkpoint aka ce fito da komai da ke cikin motar sai ya ce me yake buƙata ce ka fito bai da takardun motar sa. Ya zira hannu ya dauko takardun motar ce kaka fito min da bindiga ce ai ni a motar nan babu bindiga sai dauko takardun sai ya bashi. Sai wannan dan sanin yake cewa wannan ai ba motar ka bace yace eh ba motar ta bace motar kaina ce saboda mutawa ta lalace ta dauko motar kaina nake hawa yace okay to ba damuwa ce. Wannan sanin yake cewa ya fito daga cikin wannan motar zai caje wannan motar. Shi kuma wannan baƙar fata ce me za ka caje a cikin motar bayan wannan abokin ka ya caje wannan motar ta ga ba komai a ciki aka ce caje ta yace ka fito daga cikin motar nan. Nan fa wannan bajuran yace sai ya fito daga cikin wannan motar ya domin shi bai yarda da shi ba. Sai wannan bakan fata ke cewa mai gida zaka ce kai da ni ba bayan an riga an duba ta ce kai malam zaka da ni ne ka fito da cikin wannan motar nace maka. Haka ya hakuri ya fito daga cikin wannan motar ce bari ya fita ya duba motar nace ba mu ala. Dama yan sanin su biyu ne. Bakan fata ya riga duba mota amma dan sanin yace bai yarda ba sai ya ka duba wannan motar. Nan fa wannan bakan fata ke cewa Allah bai na riga duba wannan motar me zaka duba a cike ce eh ban yarda da shi bai ni sai na ka duba wannan motar ce karka duba na riga duba wannan motar. Ashe wannan dan sanin akwai abin da ya taka yana shiga cikin motar ce faduwa ce Allah ai abin da ga cikin motar don wannan motar ba abin da dauka nan fa sai zakulo wata koken sai zuba a cikin wannan gurin. Bayan ya sai dauko ce wannan me a cikin wannan motar sai ka kaga irin ta ko na dauko wani kwaya cikin wannan motar ta kawai ce wannan ba kwaya ta wace ni ba na shan kwaya cikin wannan mota ya zaka maka wannan ai ba ni ne suka ta ba sai dai sanan nake cewa wannan ba a cikin mota yake ba wannan sanan sai jawo an kace ka hannunka wannan sai dan yace ai Allah ba haka ake ba zai kai bai sharri ba wannan dan ba a cikin mota yake ciki zaka ni ina ugonka yace Allah ba haka bane ba sanan yace Allah ba haka bane wannan abun ba a cikin mota take ba zaka bai sharri ne ya kanin wannan mai mota ya zo yace Allah me yake faruwa sai wannan bakin dan sanan yace wannan mota ku ce eh motar mu ce sai dan sanan yace masa kana caca ne ce ba na caca zaman wannan abin da yake faɗa a cikin motar ba mota ta yake ba shi ya saka da kansa domin na riga ya dan komai da komai kafin ya dauki wannan motar na sani ni da duba motar ba komai ba amma ya ce akwai wani ba a cikin mota ya dauko kokin ya ce da cikin ne can ɗaya dan sanan yace masa to ba damuwa bari a duba magani sai kanin mai wani mota ce yalla bai na record din komai nan fa dan sanan ya fara masifa kanin mai wani mota ce dauko shokin yace zai masa shokin idan bai mai yawa gaskiya ba nan fa kanin yace tsayan ga wani abu duk abin da kuke da na dauki record ka gan shi a wayata ina ga lokacin da ka saka masa drops din a cikin gujakar motar sa daga nan fa bagin dan sanan nan fa ya sa masa an kwace under arrest an kama ka sakamakon kirmi yayi sata amma yayi amfani da basirar sa wajen badda kamar yanda ba za a isa an gane shi ba wannan barawon na musamman ne ba ga magaman barawo bane wannan domin wannan barawon ya kware wajen iya yaudara da sata da kuma canja kalitta ko canza kama da farko da kun ga irin saukar da sannan kuma ga inda ya zo swimming pool inda ya canza kaya saka riga kaman a gurin yake wanka inda kuma a gefe guda akwai abokin sa inda yake mai control din ko ina da ko ina inda abokin sa inda ya kace gaba ɗaya kyamarar tsaro take wannan guri gabaki ɗayan ta ɗakin kula da zirga-zirga da ganin kyamarori nan ko sai ɗakin fa komai dauki aka yi magana aka ce a duba gani ina wannan barawon ya fa kansu duba su ganin gashi sun haɗu da shi amma ba su gane shi bane domin ya riga canza kamanni nan fa suka cike da gudu zuwa neman sa shi kuma ashe ya zo baya yana tafiya nan fa suka ce bari sun ga wani kamar shi suka ce bari su yi mai magana sun biyo za su yi magana ai ko canja riga ya ƙara canza riga sa shi ashe barayi suna da yawa nan fa gashi ya bata jikin sa ya cire hulun jikin sa kafin sa an kar gashi ya fito ya canza kaya canza kama ba su gane shi bane ba ashe barayi suna da yawa a cikin wannan guri gashi nan suna canza kayan sun boye kama sun canza kamanni yanda ba wanda ya sai gane su sun sa hula sun yi bai ba saje nan fa ɗaya daga cikin tafiya sai na fa cewa akwai wanda ya gani fa yana tunanin fa kamar ya ga kunnan sa dan kunni kuma ya ga ya wuce shi bari ya koma baya ya gane shi ne barawo nan fa ya juya da gudu ya baya domin ya gane wannan gudu amma kafin yanzu lokaci ya riga ya kure domin ya cire kasa shi ma ya canza kayan jikin sa ya ka canza wata shigar da take jikin sa ya cire komai jikin sa gashi nan za ta canza kaya kowa ya canza kaya yanzu ba nan daga nan ba canza shiga ake kuma shigan mace gashi nan zai sa gashi ya ga sa gashi ya dawo shigan mace ya sa gilas din sa ba wanda zai gane barawon nan ne gashi ya shigo cikin mata kuma suna ta jetin da su suna ta shi da su a ganin kuma suka za a iya kama yin nan barayi idan za a iya kama su ga wannan a comment section